dawo abokina, ina za ka dawo akwai tambayar da zan maka. To abokina, salamu alaikum. Amma alaikum salam. Yanzu zan tambaye ka, gashi yanzu azumi ne za mu shiga, to yanzu ya maganar 'yan mata kuma. Hai, wa ke ta 'yan mata? A yanzu azumi ya zo, baka da labari samari abin da suke yi? A'a, ban da labari, sai ka faɗa mani. In azumi ya zo, ɓata ake da su. Ka daina kiranta, in ta kirawo, ka daina ɗaga. To kamar ya ka ce haka? Saboda ɗawainiya suke ɗora mutane da yawa. Ɗawainiya kamar ta me? Gwangwanin wannan madara, ƙwai, indomi, kayan kamun azumi, komai da komai, wannan a taƙaice da azumi nake maka wannan lissafin. To amma yanzu ai na kalli wannan 'yan matanmu na Najeriya suke yin haka. Ko na Saudiya su ma suna yin haka, sai ka faɗa min, ina so in ji daga bakinka. Amma ina so in tambaye ka, 'yan mata dai 'yan mata ne. 'Yan mata ne, amma 'yan matanmu na Saudiya daban, 'yan matanmu na Najeriya daban. 'Yan matan Najeriya suna haka, amma na Saudiya ne ban sani ba. To su ba na Najeriya bane ba suke zuwa nan Saudiya? Na Najeriya suke zuwa nan Saudiya, amma duk da ta zo daga Najeriya ta zo Saudiya, to daga lokacin rayuwarta ta koma sabuwa, ba kamar da take a Najeriya ba. Daga baya kenan sabuwar ɗawainiya kenan ta kawo. Sabuwar ɗawainiya kamar ya? Kamar yadda na gaya ma, wannan wai ina maka magana kamun azumi. Idan sallah ta zo, hidindimu ya yi yawa. Dangi, barantana a ce kana neman 'yar dangi, ka shiga uku, ka mutu. To yanzu zan tambaye ka, misali kamar ya ne, to yanzu ya kake so kai da 'yan matan naka? Kawai an ɓata he bayan sallah he a shirya. A to kenan haka ta nuna kenan ya ne za ka guje su ne saboda baka so su ci abin hannunka. Lala ina son su, amma he bayan sallah. Soyayya ta, ai da azumi ma ba a soyayya. In ka biya soyayya da azumi, ka karya azumi. To amma dai yawan nan ai na san akwai yarinya ɗaya wadda ka ware da kake bala'in sau da ita wannan ko azumi ne ko cikin azumin yana da komai naka za ka iya kashewa a kanta. Kalli wali. Ita ɗin ma hasbunallahu wa ni'mal wakil, abokina Allah hirya ka.